gaskiya na ga gida ya kyau. Yawwa Alhaji. Mu shiga in ga ciki in ga ko ina da ina na dai ga dai waje. Shi kenan kawai mu shiga ciki yawo. Kai. Alhaji dakata. Ya za ka ce in dakata? Gidan nan kallon da nake ma gidan nan. Kai ba kalaba wai gidan nan naka ne? Kai ni gida ko na uban waye ne ni fa ya mun sai na siya kuma. Shi kenan ko ma na uban waye. A tsaya a duba lamarin nan. ba wani lamarin da za a duba. An gyara a duba din kai gidan nan ko na shugaban kasa ne na siya wallahi. Wai ta yake ji an ce gidan nan akwai aljanu ba wani uban aljanu. Kai cin uban aljanu. Kai ni ma ba tsoron su nake ba amma shawara nake ya kamata a tsaya. Ba shawara ba su. Ba shawara. Wannan da ganin kadan bakin ciki ne wallahi. Ai gidan nan babba ne amma tunda na ce akwai aljanu kun ce. Kai bana kamar shiru da Allah. Kai mana shiru. Bana shiga gida ka duba ka gani. To ni dai yanzu na ga gida yayi. Gida yayi Alhaji. Gida yayi. Yawwa. Yanzu ai magana tsabar kuɗi. Ka turo min kuɗi na ta iska. Ina ba zai yiwu ba. Ai yanzu an daina taransafa. Ni yanzu kashi nake bada ko me zan siya. Wallahi ba zan yi taransafa ba saboda ni yanzu an riga hana mu yin taransafa. Alhaji. In kai taransafa. Alhaji akwai kuɗin nan a ɗaki. Akwai kuɗi tsabar. Saboda mu ma da kake gani. Saboda mun kai banki an amsa. Wanda a mana transfer komai yin. Alhaji ni na komai a wara yanzu ka je ka same ta transfer. Na fa bukata. Wallahi ni ba zan yi transfer ba. Kashi zan ba ku. Na fa bukata a tura min kuɗi na ta iska. Ta iska? Bai yiwa. Kai Alhaji. Wallahi bai. To naji yanzu. Yanzu dai tunda ka sai gida. Na sai gida yayi. Gida yayi? Gida yayi. To an siyar maka. An siyar maka. Yanzu dai tukunna ma dai ɗaya. Nawa zan tura ma? 50,000 ne. Kuwa dan baka miliyan 1 kai. Ina ruwanka? Dan baka miliyan 1 kai. Saka bana miliyan 1. Miliyan 1 kai dan baka. Okay, wannan ya zata miliyan 50 nace. Shi yasa ya nemi rakin miliyan 4. To bari na wanke kara. Kai dan baka. Miliyan 1 na siya miliyan. Ba ruwanka malam, ba ruwanka. Na siya miliyan 1. Ka more gida Alhaji. Na more gida na ga yayin abin da zan yanke dan baya. Gida yayi kyau. Mana tabbas gida yayi kyau. Amma ko kuma ne ba ku sa sai wannan gida ba. Kai ɗauri tsanan ka fasa matsayin a cikin sa kai.